farko akwai samun natsuwar zuciya. Kana halartar majalisi irin wannan za ka samu zuciyarka a natse kuma kana samun wato kwanciyar hankali. Idan za ka yi shi da natsuwa ba za ka yi shi haka kawai kuma za ka yi shi hankalin ka kwance. Yanzu nan muna ɗakin Allah ne ba mu tsoron wani abu zai sami ni, amma za ni ba gidan ka shiga ɗakin da sai ka sa su kasa ka kula nan duk za ka da aiki kana tsoron ko kwala bai zo ko wani mugu zai far maka da sauransu. Amma duk lokacin da kake kawo ɗakin Allah ne kuma karatu ya kawo ka ba wani abu ya kawo ka za ka mutum yana samun natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Sa'annan kuma mutum na samun ƙara kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Garkuwa a duniyance ne kullum kuna tare da mutum kana ba masa shi kana ba masa shi kullum kana ƙara kusantar shi. To haka ma halartar majalisi irin wannan to kana ƙara kusantar Allah ne. Nisantar majalisi kana ƙara nisantar Ubangiji. Wanda ko kullum burin mutum ya zama yana kasance a tare da Allah ne. Idan kana tare da Allah to ba ka da matsala duniya da lahira. Duk abin da kake so Allah zai baka. Inda kai nashi ne kullum kuna kasance. Ya ba na nesa ma balle na kusa to kai dai gida. Sannan kuma duk abin da kake tsoro ko kake ji za ka Allah zai kare ka domin kuna tare.